Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkamu da sake saduwa tare da ku a daidai wannan lokaci. A yau din nan zamu maganganu akan abubuwan da suke faruwa a cikin kasar Nijar, inda wato sabuwar rigima ta ƙara ballewa ba dan komai ba sai dan wato domin mai da martani ko kuma domin ɗaukar zazzafa mataki. Kuma kar ku manta da cewa Malam Bahaushe yakan ce wato ramuwar gayya ta fita gayya zafi, musamman ma idan aka yi wayoyi da yanayin wato yanda Bazum ya ja da baya kuma ya kawo farmaki, kuma idan aka ƙara tunawa da cewa an ce fa ja baya ga rago wato ba tsoro bane. Mutane da yawa sun yi matukar mamaki da suka ga wato Bazum ya wayoyo baya da can, kowa yana tunanin cewa wato ya koma gida domin wato ya je ya ci gaba da wato takaicin abubuwan da suke faruwa ko kuma ce da suka faru akan shi. Sai dai hakan ya sa wato ya ja da baya, inda ya waiwayo wato ya kawo mugun farmaki, wanda farmakin ya kai ga cewa inda ya tada hankalin dukkanin wani babba da yake wato cikin ƙasar Nijar. Wannan abu yayi matukar daga hankalin mutane sosai, kuma wannan abu yayi matukar tada hankalin mutane sosai, musamman ma su kansu manya-manyan da suka haddasa wannan abu kuma da suka tada wannan tarzoma, wanda tarzoma ya kai ga cewa inda aka dinga rasa wato rayukan mutane, wanda shi kansa wato Muhammadu Bazum yayi mamaki yanda ya ga wato wasu daga cikin wato mutanen ƙasar Nijar suna matukar sansa kuma suna matukar alfahari da shi. Kuma yayi mamaki da ya ga cewa inda wasu da yawa suka fito domin wato sadaukar da rayuwarsu domin su kare tashi. Wannan abu yayi matukar bayan mutane mamaki. Idan muka dawo gida Najeriya, kar ku manta da cewa zababben shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu ya bada wato dokar karta kwana kan cewa dukkanin wani matashi da aka gani ko kuma aka ji ko kuma ake raɗin tunani ko kuma ake hasashen kan cewa yana zargin cewa zai bada shawara wato domin a yi mishi juyin mulki, wato ya bada dokar karta kwana a mishi wato dukan kwaf daya, wato a make shi ya mutu ko kuma a harbe shi da bindiga. Bola Ahmed Tinubu ya bada wannan wato yarjejeniya ba don komai sai dan wato kare matsayin kujerarsa, domin ya ce idan bai haka ba mutanen Najeriya wasu da suna da sakaki, wasu kuma da suna da ganganci domin za su iya cewa za su kawo mishi farmaki a koda yaushe kuma a kowane lokaci. Zababben shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu ya kara da cewa tabbas yayi mutukar wato takaici da wannan abu ya faru da Muhammadu Bazum, kuma bugu da ƙari ya kara da cewa tabbas yana mutukar jajanta mishi, musamman ma da ya ga cewa Muhammadu Bazum yakan yi biyayya wato ga dukkanin wato wani bakonsa, kuma yakan yi biyayya ga dukkanin abubuwan da ya ga cewa ya dace wato da talakawansa baki daya. Wannan abu yayi mutukar bayo mutane mamaki. Hakan ne yasa wasu da yawa suka ce tabbas Muhammadu Bazum wato adalin shugaba ne, wasu kuma da yawa suka ce ba adalin shugaba bane. Idan muka ruga cikin kasar Nijar, kar ku manta da cewa akwai wato wata baiwa Allah wacce aka santa da wato da Hansatu, inda ta sawo wato rigar wato Muhammadu Bazum, inda a wannan lokaci mutane da sun yi mamaki da suka ga cewa an farmata da duka da yago har ma wato da zage, inda wasu da sun yi tunanin cewa wato za a kashe ta ma baki daya. Sai gashi daga baya Allah ya taimake ta, wato Allah ya kawo mata dauki. Hakan ne yasa wato aka taimaka mata domin wato aka kyale ta aka bata da rayuwarta. Idan muka ƙara rugawa wato cikin ƙasar Faransa, akwai maganganu da yawa na mali da suka ƙara tasowa, inda kuma a cikin ƙasar Faransa mutane da yawa sun yi matuƙar mamaki da suka ga wato abubuwan suna yawaita ko mu ce suna gudu a hakan. Sai dai kafin nan mutane da yawa da suke yawan ɗaukar namba mu su kira mu dangane da cewa suna so za mu buɗe musu sabon YouTube channel domin su ma su dinga ɗora shirye-shiryen su kamar yadda muke ɗorawa. Sannan kuma ina sababbin mawaƙa wayanda suke so waƙoƙin su suna su ma su zama celebrities a faɗin duniya. Sannan ina masu harkar comedy ko manya-manyan fina-finai ko kuma ƙananan fina-finai wanda su ma suke so su suna su ma su zama celebrities a faɗin duniya. Sannan kuma yana 'yan kasuwa wanda suke so za su dinga ɗaukar hotunan kasuwancinsu ko kuma bidiyoyin business ɗinsu su dinga ɗorawa a wato a ɓangaren YouTube channel domin su ma su ƙara yawan kwastomomi kuma domin kasuwancinsu ya ƙara haɓaka. Ku sani cewa a yanzu lokaci ya riga yayi ga dukkanin mai bukata zai iya ɗaukar number mu ya kira mu kai tsaye ko kuma ya bibiye mu ta WhatsApp ko kuma ya turo mana da sako ta text message. Ku sani cewa tabbas wannan harka tana da matukar muhimmanci a gurin wato dukkanin wani mawaki, sannan kuma a gurin dukkanin wani wato dan comedy ko kuma dan film ko kuma wani dan kasuwa. Tabbas wannan dama ce a gare ku. Sannan bugu da ƙari ba mu tsaya nan ba, ina wayanda suke amfani da YouTube channel din nasu ya samu matsala, suka kasa gane kanshi, suka kasa gane gindin shi. Ku sani cewa domin magance matsalar YouTube ɗinku za ku iya ɗaukar number ku kira mu kai tsaye ko kuma ku bibiye mu ta WhatsApp ko kuma ku turo mana sako ta text message. Sannan bugu da ƙari ba mu tsaya a nan ba, ina mutanen da suke so a tallata musu hajojinsu a faɗin duniya, ina 'yan kasuwa wanda suke so za a tallata musu hajarsu, sannan ina malamai magada annabawa, sannan kuma ina masu magunguna na gargajiya. Ku sani cewa ga dukkanin wani mai bukata wanda yake so za a tallata mai hajarsa, shi kansa wannan dama ba ta bar shi ba, domin zai iya ɗaukar number mu shi kansa ya kira mu ko kuma ya tura mana sako ta text message ko kuma ya bibiye mu ta WhatsApp. Ku sani cewa talla yana da matukar kima kuma talla yana da matukar amfani a gurin ɗan kasuwa, domin ta bangaren talla ne kadai zaka samu damar da za a sanka a faɗin duniya ba wai iya inda kake ba.
Sannan bugu da ƙari ba mu tsaya a nan ba, ina wayanda suke so za a yi musu waka kamar wanda za a yi musu wakar biki ko kuma wakar biki wato wakar aure kenan, ko kuma waka ta sarauta ko kuma waka ta soyayya, ko wanda za a wake mishi wani ko wata, ko kuma wanda za a yi mishi waka akan business din shi. Ku sani cewa dukkanin mawakin da kake so ima a cikin kasar Hausa wato a bangaren mawakan Kannywood, ka sani cewa za ka iya ɗaukar number mu kai kanka ka kira mu ko kuma ka bibiye mu ta WhatsApp ko kuma ka tura mana sako ta text message. Amma dan Allah idan mutum ba ɗaya daga cikin abubuwan da muka faɗa yake bukata ba, dan Allah kai ya kokarin ɗaukar number mu ya kira mu ko kuma ya bibiye mu ta WhatsApp din. A gurguje bari mu koma ainihin abin da ya aje mu, wato bangaren abubuwan da suke faruwa a cikin wannan wato ƙasa ta ƙasar Nijar. Idan ba ku manta ba, idan muka ruga cikin wato ƙasar Faransa, su kansu wato abin ya riga ya zame musu wato kamar iftila'i, kamar masifa, domin su da kansu sun fara cewa, musamman ma shugaban ƙasar Faransa ya fara cewa tun yanzu ya fara ganin canji daga jiya zuwa yau, domin me wasu abubuwan da yawa sun taso mishi wanda abin ya yi matukar bashi mamaki, musamman ma akan abubuwan da suke gudana a cikin ƙasar Faransa, domin da can ya ga cewa kudaden shiga suna matukar yawaita, sai dai kuma a yanzu wato wasu da yawa wato yan cikin kasar Nijar sun ce sun daina amfani da banki gabaki daya ba don komai ba domin me kar Faransa ta karu. Sannan wasu kuma da yawa sun ce sun daina amfani wato sun daina hawa karfe kamar mashin ko mota ko kuma wani abu makamancin haka, sai dai su dinga hawa wato kamar doki ko kuma jaki ko kuma wato raƙumi ko kuma wato bijimi ko saniya ko kuma dai wani abu makamancin haka, ba don komai ba sai don wato su daina amfani da man fetur domin kan Faransa ta mora. Sannan kuma wasu da yawa sun ce sun daina amfani da ruwan famfo, sannan kuma sun daina amfani da ruwan faro wato ruwan roba kenan, ko kuma sun daina amfani da ruwan leda ba don komai ba sai don kar Faransa ta karu. Sun ce za su dinga amfani da ruwan rijiya wato ko kuma ruwan tuka-tuka ba don komai ba sai don kishin kasarsu. Sannan wasu da ya san ce za su bar wato sana'o'insu ba don komai ba sai don wato kasar Faransa ta ragu. Ku ci gaba da bibiyan mu a cikin wannan tasha tamu mai dimbin albarka, ku yi subscribing kana ku danna kararrawa domin jin komai.